Mun samu nau. Annabi ya ba al'umma bashi wanda suka da su biya shi. Kai ya da ga al'umma ta ran lahira da ta hadiya shi. Wa zaka huda goshi da suka da ko shi. Sai ya zama kenan cewa an shi wato bayan ya ture guda sannan guda koyi go aje daya a gaban Annabi Dawud, daya a gaban Annabi Sulaiman, daya kuma ya sanya a gaban sa. Annabi Dawud yana kallon sa, sai ya ga lokacin da wa Allah ne ya ture wannan guda sai ya ce bismillah. Da ya tauna ya tauna ya tauna ya hade ya sai ya ce alhamdulillah. Annabi Dawud yana nan yana lura da shi, sai ya ga da wannan bismillah da wannan alhamdulillah da haka ya cinye wannan turin gurasan nasa. Bayan ya hada sai ya daga hannunsa sama ya ce godiya ta tabbata ga sarki Allah wannan da ya saukar da ruwa daga sama daga cikin gajimare ya raye ƙasa da shi. Allah ya fitar da tsere daga cikin ƙasa kadan kuma suka zamanto abinci a gare mu da kuma ainihin dabbobin mu. Yau gashi har Allah subhanahu wataala ya azurta ni daga cikin irin tsiran da ya fitar, yau sun zama abinci a gare ni. Allah ina maka godiya a bisa wannan ni'ima da kai min ya Allah. Annabi Dawud yana kallon sa yana ta godiya ga Allah subhanahu wataala saboda me? Saboda wannan ainihin abincin da ya azurta ni na wannan rana. Sai Annabi Dawud ya fahimci cewa ashe godiyarsa ga Allah ce ta kai shi wannan matsayin, ba komai bane ba. Sai Annabi Dawud ya kama hannun Annabi Sulaiman ya ce ya Sulaiman, ya ce kallin duba ka ga mutumin da godiyarsa ga Allah subhanahu wataala ta kai shi ga makotaka da annabawa a gidan aljanna. Kaga to wannan fa saboda Allah subhanahu wataala yayi masa ni'ima ta abinci ya gode ma Allah kullun aikinsa godiya ga Allah a bisa ni'iman da yake yi masa. Yasa Allah yayi masa wannan wajen zama a gidan aljanna tare da annaba. To jama'a ina godiyar da za a ce mun ba da ita saboda dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ni wannan kaga saboda abinci yake gode ma Allah. Allah ya masa ni'ima har ta gidan aljanna, a gidan aljanna ma makocin annabawa. To ina mun da cewa an shi da mun san ni'imar da Allah subhanahu wataala yayi mana ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shine annabinmu. Annabin al'umma ta ƙarshe wanda yake an shi wato shi kuma shine annabin ƙarshe. Babu wani sabon annabi in ba shi, ba wani sabon littafi in ba shi ba. Allah da yake da zali da yake akwai malamai da ba da mu koma asalin jahiliya sai mu samu wannan karatun da muke yi din nan. Ai kuma ya kamata idan muka je muka karanta asalin jahiliya irin su mutaka bulanabi in muka duba za mu ga lallai hakika wato ashe ya cancanta biyu Allah subhanahu wataala duniya a yadda manzon Allah ya yi wajen sa al'umma suna rayuwa. Ina yiwa ta tarbiyya da sharhoya babu mai ƙarfi babu shugaba sai mai ƙarfi a cikin al'umma. Ga ainihin ƙiyayya, ga tsayayyen giya, ga kunna ƴaƴa mata da rai wai ga maƙura su su ina bi ayi zambi wa kutilan ai al-maqura din ma da aka faɗa ba wai ana kashe ta bane ba. Misali a sa wani abu a kashe, a'a a lokacin jahiliya da suke mai da ƴaƴa mata da ran dama mace idan tana yin naƙuda sai ya zama an zo an yi rami a ƙarƙashinta. Idan ta haihu mai ta haifa idan namiji ne sai a fito da shi daga cikin ramin, in ko mace ce kawai sai a daina ƙasa abu ne. Shi ne wannan maƙudin da zai yi da ayyukan kuɗi. Ai ba ma shaƙe ta ake ba, ƙasa ake mai da ita a
kirani a mayar sauki kiri. Daga ni irin rayuwar da ake yi nan jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wannan manzo a cikin wannan duniya ya nuna wa Larabawa yadda ake rayuwa, yadda ake son juna. Aka daina yaƙe-yaƙe, aka daina kome ɗaya mata da rai, aka daina shaye-shayen giya. Dukkan yankin Hijaz gaba ɗaya ya koma ya zama daulace ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wato Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam yake cewa ilimin Allah kashi biyu ne. Yace akwai ilimin Allah na shari'a wanda yake aiko mala'iku su sanar da annabawa mursalai sun kuma su kawo al'umma. To akwai ilimin lahil makanun, ilimin Allah wanda yake shi kuma koyayye ne da fafe ba na shari'a bane ba, shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya nufin a cikin al'amarin da an shi wato ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar ko ya shafe. To a cikin wannan littafin da dama shi ba littafin ne na shari'a ba, bare ka ce a ka san za a azurta wani ko za a talauta wani. Yau wani yana daga cikin ilimin lahi makanun? To Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa in dai ilimi na shari'a ne wanda Allah ya sanar da annabawa, annabawa suka zo suka sanar da al'ummar su ji, ya ce to babu wani abu kuma da zai gangaro da dukkan annabawan baki ɗaya face manzon Allah ya san shi. Mu kuma in dai ilimi na shari'a ne wanda ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ilimin da zai gangaro daga manzon Allah face dukkan mu a imma mun sani. To ka ji ma'anar wannan kitabun lahi wa itarati ahal baiti din kenan. Ka gani? So ilimin a'imma ba ilimi ne aishin wato ikhtisari ba. Ilimi ne na mawqifa daga Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka su suke fassara Alƙur'ani daidai su koyar wa aishin wato mutanensu. Yau su koyar wa almajiransu. To saboda haka kamar yadda yake magana cewa ilimi gashi biyu ne, akwai ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala yake koyi a wajensa da shi ne yake tabbatar da abin da ya ga dama kuma ya shafe da abin da ya ga dama. Ka gani kamar an shi wato wani kisan ban san ko na kauta a bara ba, cewa daga cikin irin wani ilimin akwai lokacin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo zai wuce da shi da almajiransa sahabbansa, sai ya samu waɗansu mutane suna walima ta aure ana ta hidima a wajen, sai yake cewa almajiransa sahabban ne nasu yake cewa kaga waɗannan mutanen masu hidiman nan suna waliman nan, to idan muka dawo fa gobe za mu zo mu same su ba hidimar suke yi ba kuka suke yi. Da suka Annabi Isa ya wuce da shi da sahabbansa da suka dawo washegari da suka zo suka canza mutane suna hidimar ba su fasa ba. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam sahabbansa suka ce masa, ya Nabiyullah, mutanen nan da muka wuce jiya ka ce an shi wato za su daina wannan hidimar da suke mutanen da su suna kuka. To amma yanzu ga shi an hidimar suke, sai ka har yanzu hidimar suke ba su daina ba, ya ce to bari in karasa wajen su yi. Shi cikin sanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Allah ya sanar da shi ilimi na gaibi cewa an shi waɗannan mutanen waɗansu daga cikin su za su mutu, musamman ma ango da amarya. To in ango da amarya sun mutu ina biki zai ci gaba? Kaga babu biki sai kuka. To Allah ya sanar da shi haka. To ashe kuma Allah ya canza wannan hukuncin. Lokacin da Annabi Isa ya zo sai yake cewa ainihin wato wannan mutane ne sa ne su. Yace me kuke anan ne, suka ce ai walima muke na aure yau tsawon kwana uku. Sai yace to zuwa da gaciye zuwa yau din ba za ku iya cinna wani abu da ya faru wanda yake ba ko ne a gare ku. Suka ce kai ba za mu iya cinna komai ba face ainihin wannan hidima da muke ta yi kawai. Sai shi a ku cina je ku gani ko mi ba wani abu da ya faru. Sai suka ce to in ba za mu iya tunawa bai wuce wani abu guda ɗaya ba, muna cikin hidimar nan ajiya wani miskini ya zo ya ce mana yana jin yunwa mu taimake shi da abinci. Sai amarya da ango suka ɗauki abincinsu ya suka bashi. Sai Annabi Isa ce oh, ya ce to ai dalili kenan, ya ce dalili kenan, ya ce da waɗannan amarya da ango nan mutuwa za su yi. Sai Annabi Isa ya gurin amarya da ango ya ce su sauka daga kan kujerar da suke ga ku tashi, suna tashi sai ga baƙin maciji kumurci wanda zai kawo ajalinsu. Sai ya ce dalilin da Allah ya fasa wannan mutuwar wannan miskinin da kuka taimaka wannan sadakar ita ce ta ture wannan bala'in a wajen Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
to wannan shine ilmul lahi wa qanun eh ilmul lahi wa qanun kina wanda ke shi ba shari'a bane ba Allah kan tabbatar da abin da ya ga dama a cikin bai kuma ya shafe da abin da ya ga dama kaga ni to jama'a a takeice manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mana idan muka yi ruko da littafin nan da iyalan gidan ba za mu bata ba kuma za mu dawo mu a cikin ni'imar da ya kawo duniya ya tafi ya bari akai ana eh to tambaya me ya jefa mu cikin irin wannan halin da muka samu kanmu a yanzu mene ne eh kashe kashen mutane din nan sace mutane eh rashin tausayi rashin imani me ya janyo mutane wannan yanzu nan wannan wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace mu yi ruko da ita ce aka bari shine amsa ita ce aka bari inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah subhanahu wa ta'ala baya canja wani mutane ni'imar da yayi sai sun zo sun canza da kansu yanzu wannan hali da aka samu mutane suka muka samu kanmu a ciki mu muka canja da kanmu an bar alqur'ani an dauki akasin sa an bar koyarwar manzon Allah da wakilin manzon Allah an dauki akasin sa to ya zama mu gade dai eh wanda ya halitta ara lahu al-khalqu wal-amru wanda ya halitta ya ba ta umarni shine Allah subhanahu wataala ce ga yadda za a yi anan mafuta take mu zo mu zaba mu kanmu wani abu na daban eh ba littafin Allah ba wakilin manzon Allah kuma sa'annan a ce wai daidai ake so a gani jama'a in wannan tendo ta wuce wannan kamar ɗan ta mula in wannan idan wannan ya tare ya buga wa wannan sai shi kuma zai kasance mu wani dai Allah kai mu da 200 kaza eh idan zaka saki shan wahala ba eh idan zaka saki shan wahala kenan me manzo yace yace ba wani zamani da zai zo ba ce wanda zai biyo bayan sa a sharru minhu sai ya fi shi muni sai dai idan da musulunci ke so da amma wallahi ba wani sassauci a rayuwar wani tsari na dan adam wanda ba na Allah ba ba to tambaye me yasa an shi muke ta cewa an shi muna san an ya Allah subhanahu wataala kai ne ka halice mu kai ne kai sama da kasa kai ne kake azurzawa kai ke sauko ruwa daga sama eh in irin wannan tauhidin ne na rububiyya ai mu shirke mu suna da irin sa kage ni Allah subhanahu wataala ya sa an musu interview sun ce Allah ne to me yasa jama'a ba za mu ce an shi wato mu koma ga da'awa sahihiya eh mu koma ga littafin Allah subhanahu wataala wanda Allah ya ce a cikin sa an shi wato zama lafiyar mu yake eh a cikin sa muke da zama lafiya wala kun bil isas hayatu ya ulil albab kuna da kyakkyawar rayuwa a cikin isas ya kuma bauta hankali haka Allah ya ce yau duk mun aika duk girman ka in ka san in ka cire hakorin wannan za a cire naka ba ruwan wanda kudan ka da mulkin ka za a zauna lafiya in ka yanke hannun wani za a yanke naka in ka cire haccin wani za a cizge naka eh amma barin wannan wasiyar da manzon Allah ya yi mana na cewa ai shin wato na bar muku wannan nawaya ya guda biyu wanda in kuka yi roƙo da su ba za ku tabbata ba har abada to watsi da wannan ya janyo wani al'amari na'am a cikin alamomi na ashra'in sa'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace a cikin wani dogon hadisi na shehu ummi wani shehu mufid ya rawaito ya sun manzo Allah ya sun koyar da kansa a cikin sahabbai tsawon lokaci yana kuka sai sahabbai suka ce ina ma manzo Allah ya shiru shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago kansa sai sahabbai suke tambayar sa mai biki ke ya rasulullah manzo Allah me yake ba ku kuka sai manzo Allah ce ya ba zan yi kuka ba an nuna min al'umma ta yanda za ta zama a ƙarshen zamani za a ke binta gida gida ana fitar da ita ana kashe ta ana wasan kayan su ana wasa kewa sai wani sahabi ya ce ya rasulullah ali qillatina saboda karancin mu a wannan lokacin musulmi ce a a lokacin ma musulmin sun fara kewa yace to a lokacin ba sun yadda da Allah ɗaya bane yace sun na cewa Allah ɗaya ne kuma sun ga jini manzon sa ne kuma sun ce sun yadda da alqur'ani walakin aqdawu tariqa sai dai sun bar hanya wa laysa lil islam illa isman wa laysa lil qur'ani illa rasman
musulunci ba haka komai da suna a baki mutum yace ni musulmi qur'ani kuma baya aiki komai sai a zare kawai a cikin takarda a rubuce a cikin kafaka a mabe sai ya dauko aiki kara ko a biya wani bukata ko a ce a sauke masa dalilin mamuri amma a karanta a ce Allah ya ce manzo Allah ce ba hawa jama'a ai Allah ya yi gaskiya Allah bai canza mana ba yau din nan dare da a wata shafi sai sai ya zo da wata kiran mu eh cewa mu koma ga Allah ga manzon Allah da kuma koyarwar Allah shine alqur'ani mai girma mu koma kalmar Allah ta zama ita ce asama la ilaha illallah muhammadur rasulullah tun daga ainihin wato kai ga Allah har lokacin gamar a ce kun wani ofis wannan kalma ita ce take filfilawa duk wata kotu a ce Allah ya ce manzon Allah ya ce to billahi lazi la ilaha illa huwa kalina nan imamu zan yi kafara ba idan aka ce za a koma irin wannan rayuwar nan da ake ta yanzu din nan hayatul bahaimiya rayuwar dawomi to da sai ka ce wallahi gare ka mutu ka koma ga Allah maka fike sarki saboda ne saboda in da za a koma ga koyarwar ainihin wato littafin Allah Allah subhanahu wataala zai saukar da wadata saboda ai alƙawari ne Allah ya riga yi yanzu ma Allah subhanahu wataala ya saukar da wadatar da kowa zai wadatu me za a ce cikin kunci eh manzo Allah ce yace mutane ku koma ku bi littafin Allah eh da umarnin Allah da koyarwata yace idan ba haka ba idan kuka bar hanya Allah subhanahu wataala zai sallada muku munanan ashararan azzalimai inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zababbunku daga cikin kuma su yi addu'a Allah ya karba eh sakamakon amar Allah amar hanyar Allah hakani manzo Allah ce kuma karshen zamani za a yi miyagun azzalimai shugabanni azzalimai yace mataimakan su yace maƙaryata mahaɗinta haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace su azzalimai ne mataimakan su kuma mahaɗinta maƙaryata eh duba ka gani ne abin da ake faɗa a cikin kasan za a yi kaza za a yi kaza za a yi kaza kuma Allah bai hana ba eh illa menene rijiya ta ba da ruwa guga ya hana Allah subhanahu wataala ya saukar da arziki a kasan nan eh na gani ya faɗa wanda bai lahani riba zan can talauci dangane da ma'adin da Allah subhanahu wataala ya yi mana abin da sai zazzake yake magana yana cewa da kowane alawar shugaba malin ya ce to duk talakan da ke cikin Najeriya da sai ya wadatu saboda ne saboda malam bangaren sa ne kwallo da karanta ya san komai a kasa ya san eh kai Allah subhanahu wataala ya dauki alƙawarin ciyar da dukkan ainihin wato dukkan wani abin halitta ya yi bayan kasa eh wa min da batin bil ardi illa ala lahi rizquha babu wani abu da yake taka bakin kasar da yake yawo ba ce arzikin sai da gurin Allah me yasa ka ce wa min da batin in an ce dabba da kai dan adam da haiwani muftadisa da bahimatul al'ani da didan eh dukkan wadansu abin da suke yawo a bayan kasa dabba kenan a larabci a ilimin mantiki amma idan za a yi takasisi in aka ce haiwanin na ne dabbar mai magana to an yi takasisin na kadan eh amma duk abin da Allah yake magana a cikin alqur'ani duk abin da yake yawo a bayan kasar nan Allah ya ce arzikin sa na gona ne yake ci dai kai amma kasar nan sai ka samu ainihin wato shugaba guda daya ya mallaki abin da za a yi wa kasar fashin na shekara shekaru saboda kuka eh ajiyar ma an tabbatar mun kasar ya fita ne ta goje wanda ma har abada ma abin da aka kai din ma ba zai dawo ba amma wa'annan su aka rukale a matsayin cewa su ne shugabanni sunan shugabanni sunan mutum yake bi ɗauɗau shi da su har wani ma baya so ma ya ji an faɗi laifin su to na mu haɗa ne adama Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa da ne idan kiyama ta tsaya waɗanda suka yi ɗa'a da shugabannin su na ɓata a nan a duniya to gobe kiyama ba mai raba su ba mai raba su ba mai raba su haka ne tattalaka ba a jin suka zo wajen shugabanni a kiyama suka ce to su wani kaza kaza ka haku muka da zuciya ku tafi ku ba mu guri ba ruwa mu da ku a haka za ku ce ba ruwa ku da mu sai su ce ina ma lau an na da na karata da ma za a sake dawowa da mu baya duniya mu sake rayuwa
bana da baro domin mun kamata baro domin nan da wanda sun ga tawaye kamar da suka wani tawaye me Allah ya ce aka ce sai awani ya shiga gabanin aka ta kule azalmai ku ba biya da kuka bi su akan zalunci ku ku da biya aljanna haka Allah ya ce za a yi Allah ya ce zalika yurihim Allahu a'malahum hasanatun alayhim wama hum bi ajrin min al-jannah haka nan Allah ne nuna musu ayyukan su a tabin gore da mu wanda ya bude wanda aka bi shugaba da talaka Allah ya ce zai nuna musu aikin su asara ne a kansu sai Allah kuma ya amfani da jami'in masu bin da wanda aka bace wa mahum su duka baya wa mahum da ta jini ne da ba su da daga cikin mu da bane ba kai shugaban da kake kariyo ana baka zo gale a fadile bunsa a sai kaza kaza kana kuma baki har ma gobe za ka kashe wani a kansa da gobe kiyama sai kai kokarin ka zubuce daga wajen sa Allah ce a amu komar ku daya kuma Allah ya tsine musu albarka sa annan azuba su a cikin wuta ka gani to jama'a wannan fa shine rayuwar da ake yin ne yanzu jama'a mu Allah subhanahu wata'ala ya samu kai istibsari ba gane cewa lalle manzon Allah shine tsira tare da yayin gidansa bin sa shine tsira kuma lalle hakika wato wannan duk irin salika na maulidi da ake hadawa to nuna godiya ne ga Allah subhanahu wata'ala mu muna nuna godiya mu ga Allah ne akan cewa lalle tsarin da manzon Allah ya zo da shi ya ceci al'umma tun a lokacin sa tun ana cutar da shi wannan an ce wato amini muna nuna murnan mu ga Allah subhanahu wataala a lokaci guda kuma muna nuna mutane an ci wato lalle mutum wannan murtiya da manzon Allah yi cewa ba lalle hakika wato littafin nan da kuma an ci wato masu koyar da littafin nan ya rage na su ne ba mota ba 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 su ne ba mota kuma su ne tsira saboda haka an ci wato idan an bitu a nan shirya da ke na kuma an ci wato iyalai in kuma aka ci to lalle hakika za a yi tuye waina a nan a duniya a daruta wa iyadu billahi gobe kiyama kuma a sake maimaita musu wannan shine kawai saboda Allah subhanahu wataala ya ce alhin yayi istifhami in kai a basu to annabaka na ku a basan ku an ku ele na ku ta kuna ku kuna nufin mun hada ku da yin wasa da ba za ku dawo zuwa gare mu ba Allah ba wasa ke da mu ba hakan Allah ba wasa ke yi ba yawwa matukar idan aka ji bin hanyar Allah madaukakin sarki to lalle hakika za a gane ainihin wato ko dai ranar da nadama ba za ta yi amfani ba kamar yadda manzo Allah ke cewa sharrun nadama an nadama ta yawmul kiyama wani munin nadama shine nadama kiyama wanda mutum ya riga ya gane yanzu inda hanyar ga gaskiya take yayi nadama kuma dama ba za ta yi amfani ba dan ba a canja aiki ita kiyama wurin karbar jani a taimakon manzon Allah a kariyar manzon Allah a tsare mutuncin manzon Allah a ce shi kuma rahamar da ya samu da manzon Allah shine a dinga dafa shi daga kafin a fasa zuwa kwalwarsa ta gwanan mu ana magana ne da kaumin la ya'idu lima halin al'am ake magana to haka to matsawar ba a tsabtace musulunci daga wannan abu ba matsawar ba a fita daga bala'i ba sannan za a fara ba a wuta bala'i da kake nemo manzon Allah kake nemo iyayen manzon Allah to tun kan aje lahira Allah zai saka ka a ciki wannan babba ke wanda ake a babba ke al'umma da wuta a babba ke al'umma da talauci a babba ke al'umma da rashin zaman lafiya to saboda an rasar wa da manzon Allah da ƴaƴan manzon Allah da iyayen manzon Allah zaman lafiya abinda kake wa manzon Allah da iyalansa fata to shine Allah yake maka duk cikin al'umma idan ana neman maslaha ana neman wuta a dawo wa manzon Allah irin yadda Allah yake so a yi wa manzon Allah a girma manzon Allah a tsara mutuncin manzon Allah a girma mutane da manzon Allah wannan shine kurba abin da zai ba amma matsawar ba a tsarkake iyayen manzon Allah matsawar ba a tsarkake ƴaƴan manzon Allah matsawar ba a tsarkake manzon Allah wallahi an dinga shiga musiba sanadarin wannan musiba shine wannan wulakancin da wannan rayin da ake wa manzon Allah kuma musulmai sun yi shiru saboda ba rayuwa na aka taba ba ba imamuwa na aka taba ba saboda aka wannan an yi shiru amma yanzu abun kunyar da yake faruwa yanzu a waɗannan maulidan da za ka ce za ka ce duk wuri ana maulidi amma maganar da za ka ji ana yi a maulidi shi ne ana zakin sahabbai ana zakin sayyidina Allah ana kaza ana kaza ana kaza ga ubangidansa sayyidina Allah kuma ana wulaƙanta shi ba wanda ya magana a kai
na tabbata yanzu in ka je mu da za ka ji maudu'in da ya mamaye mu da shi ne ana ta magana ana cewa ana zagin sa bai kana wai kana wai kana da mutum Allah ana zagin sa kun yi shiru to wannan fuska ce ta nifaka alama ce ta munafunci maɗarko ba tsarkake zukata daga wannan munafuncin ba za mu gana da wannan halin ba to daga fatanmu Allah ya tsarkake mu ya tsarkake al'umma daga cikin wannan munafuncin Allah ya ƙarfafi jagororin da suka tsaya suna wanke musulunci suna sa musu turare ɗan goma waɗanda kuma suke wa musulunci zagon ƙasa to Allah ga ta nan da su Allah ya gaggauta ƙwato jagoran harkar musulunci sai Ibrahim Alassassi Allah ya gaggauta ƙwato shi daga hannun asalamu in wanda yake da hannu a cikin cin zarafin da aka yi masa da mabiyansa to Allah ya gaggauta saka musu Allah ya musu abinda sai ƴan shi'a sun musu Allah ta saka musu mu daga hanya na Allah ta fara tana gani to kai abinda waɗanda aka zalunta za su gamsu Allah ka saka musu Allah baka zalunci kuma ka ce ka haramta shi a kan zatin ka kuma ka ce kada wani ya zalunci to Allah ga mahukunta sun zalunci miskinan bayan ka waɗanda kuma suka tsaya a kan yaɗa saƙon annabinka da ƴaƴan annabinka to Allah yanda suka zalunci waɗannan rauna nan bayan naka Allah ka gwada musu kai ne Allah al-muntaqim Allah ka gwada musu kai ne Allah ad-daru Allah ke tajalli da sunan ka na muntaqim a kansu ke tajalli da sunan ka na ad-daru a kansu wa man fil ardi jami'an walihi assalamu alaikum babban sahabi da ya cafa mukwalarsa ta baya kowa ya sani saboda kada a yi magana ta bai zan magana da shi musulman mai faɗa da ka cewa da suka ce ka zargi sahabi amma dai alhamdulillah sun rubuto ya cafa mukwalar manzon Allah yana nema ya hana shi aikin da Allah ya sa shi su ne dai suka ce da Abdullahi bin Amr bin al-As ka daina rubuta zancen manzon Allah mutum da yake magana wani lokacin a halin fushi ko ana yaƙi ya san abin da yake faɗa ba annabi ya ga kwana biyu a Abdullahi bin Amr ya daina rubuta hadisai ya ce ya ga ka daina rubuta abin da yake faɗa ya ce Quraishi ne suka ce in daina rubuta saboda wani lokacin ko a fushi kai magana ko kuma ka a yaƙi wato suna so su nuna cewa hankalin annabi ya kushe a lokacin ya iya yin wani abu da kuskure yace daga yau duk abin da ka ji na faɗa ka rubuta wallahi babu abin da zai fito daga nan ya nuni ga bakin sa mai albarka ya ce sai gaskiya su ne dai waɗannan dai wanda ake cewa da ka taɓa su a ce ka zargi su a kuma girman nan nasu ba don wani abu mu muke ba su girman ba sai saboda manzon Allah to lalle ya kamata mu ɗau wani mataki mu kuma nuna wa ƴaƴan wannan matakin kamar yadda yanzu a siyasance wasu suna magana ta siyasa a ce kaza sak to mu ma annabi sak da ƴaƴan gidansa wanda duk ya ta'azu to ku aje shi gefe ba da gurgure su suka fara ka je ka duba Buhari da Muslim ko duk abubuwan da aka faɗa in ka karanta an tasha ma ba zai ba sai a ce manzon Allah ya yi wannan ce ta haifar ake ganin annabin zai iya yin ba daidai ba har a nuna maka ba don waɗannan sahabban ba ma da sahabban Allah ma ba zai bisa ba kaga Allah da kansa an taɓa shi da saboda haka kamar yadda su suka kawo a Buhari san da zuwa kuwa Ibrahim annabi rashin mutunci aka ce wasu sun tashi suna yunƙurin kashe shi ya ce a fuɗa mishi za ku ga ƴaƴan da zai haifa za su fi ku iya sallah in kun suna sallah za a ce ku ba sallah kuke ba in suna karanta qur'ani za a ce ku ba qur'ani kuke karanta ba amma yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahabu min al-qaus suna fita daga musulunci kamar yadda suke wato kibiya take fita daga baka duk kibiyar da ta babbaka ta fita ba za ta dawo ba to haka waɗannan mutane suke saboda haka karatun qur'anin mutum ko sallar sa kai ya furge kada komai da ba shi ruman banza ne saboda sai ka ji wanda ya koya maka cewa ai sallah sannan ne Allah zai shiga sallar ta amma ka ce wai kana sallah kuma wanda ya nuna ma sallar shi ba komai bane to wannan dalili akwai rigima to alhamdulillah da ma sun ce
ba wanda ibada za ta kai shi, za ta kai shi aljanna. Idan ne zai kai mutane aljanna sai an rike manzon Allah kullum da iyalan gidansa. Hanyar kenan shi ya sa a hadisai, hadisin da bai yi tawaturi ba bai zo ba kusan a cikin sittin sahihi ba, duka Al-Qur'an wa sunnati duk duniyar za su yi wa azizuncin Al-Qur'an wa sunnati annabi ya faɗa. Kuma annabi wallahi bai taɓa faɗar ya bar Al-Qur'an wa sunnati ba, amma kullum shi ake yaɗawa, kullum shi ake faɗa a sittin sahihi duka baba. Inda aka rawaito annabi ya ce Al-Qur'an wa sunnati, me yasa aka nace? Saboda ba a son iyalan gidan manzon Allah. Wannan abubuwan da suke faruwa yanzu da zaluncin da ake yi, abin da aka so da zance da kuma sauran masoya na masoyan ƴaƴan annabi almajiran sai da zance, an karkashe su, an rushe gidajensu, ba yau aka fara ba, su dai waɗancan na farkon su suka fara yin wannan. Hatta Sa'ad bin Ubada da ya fito ya nuna shi sai annabi sai ƴaƴan annabi, sahabi ne, yana daga cikin wanda suka yi wa annabi bai'a ta farko tun a Makka. Tun a Makka lokacin da su suka gayyato manzon Allah ya dawo Madina, amma kashe shi suka yi, suka juya ruwaya aka ci ayi miciji ne ya sare shi. Da ba miciji ne ba, ai miciji ba a jikin ta ba. Ai miciji a halin yake, wani ga shi sura kyakkyawa amma wanda micijin ma da shi. Sahabban ne ɗan uwansa zai kashe shi. saboda ya bujire wa gwamnatin da take mulki a wannan lokaci, shi ne abin da ke faruwa yanzu. To alhamdulillahi inna rabbaka la bil mirsadi, Allah yana nan ya kuma fi ƙarfin kowa, kuma kai da aka zalunce ka karkace ko Allah bai yarda da abin da kake ba, a'a inda bai yarda da abin da sai zazzaki yake da mutanensa ba, da bai yarda da abin da annabawan farko suka yi aka karkashe su ko ka ayyin min nabiyin kutila, an kashe annabawa da yawa, Allah yana nan amma akwai hikima ta Allah a cikin haka. Saboda haka ƴan uwa, shi yasa kullum nake cewa mu ƙara addu'a Allah ya bamu sabati, Allah ya tabbatar da mu da ƴaƴanmu da zuri'anmu a kan wannan tafiya. A duniyar nan ba wanda zai iya ɗaukar ƙwandala ya amfanar da kai in ba da yardar Allah ba, in ji manzon Allah. To don me za ka riƙo rawar ne? Yau ɗin nan sai duk ayi yake magana kan irin zalunci da ake a duniya, a Amurkan kanta masu kwanan titi suna nan miliyoyi a titi suke kwana ba su da abin da za su ci. A Amerika yau duk mutum biyar in sun je asibiti, mutum ɗaya ne ya ike da ikon siyan magani, ragowar hudun ba su da shi.